ya faru gare ka suka bar wa Allah, komai ya faru gare ka suka bar wa Allah. Zuciya tana jira ka zo sahibina, zuciya tana jira ka zo sahibina. Koki me yake faruwa? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya na da yamma. Lafiya wai kaga wai yanzu wai daga shiga daki wai kafin na yi wanka na fito wai waya ta an yi ga daki an dauke min ita. Kadai wani da muka je da kai muka so 45,000. Wai wayar da na so naira 45,000 wai kaga wai 45,000 wai an dauke ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai To a waje ka je waya. yanzu fa na shiga wanka fa. Ka gane abin da nake so da kai kwantar da hankalinka. Wannan waya gaskiya wallahi bazan za hakura ka ba. fito ka bari kawai akwai wani malami ka ba wallahi. akwai wani malami ina maka mabiya ne. Akwai wani malami a nan tudu. Za mu je gurin ka da malam mai rufa ne. Insha Allah in je mun je gurin sa wayan nan kamar tana hannunka. Kana ganin in dai mun je waya ta za ta fito. Waya ka ba matsala To ni kuma ko nawa ne zan kashe bazan hakura ba duk wanda ya dauki wannan sai jikin shi gari. gaskiya kada ka Yanzu kawai mu tafi yanzu ko gida ba zan shiga ba. Kawai mu ga almajirai wata bukata ce take tafa da mu yi masa bayani Ina jin ka. wallahi kaga wai yanzu wai daga shiga wanka kafin fito an dauke mini waya kuma wayan nan wallahi malam mai tsada ce kuma wallahi gaskiya ni malam wallahi wayan nan ban dade da siyan ta ba abinda na sayi wayan nan naira 45,000 saboda haka ni yanzu gaskiya malam a taimaka mini wayan nan gaskiya ba zan iya barin wanda ya dauka gaskiya ya ci bilis ba. Salamu alaikum. Malam, ina da magana. Dan dakata. Wayarka an dauke ta. Wayarka to ta fara nisa amma Allah ya taimake ka. To malam, yanzu tana ina wayar? Na farko dai wayarka tana gidan rediyo. Tabbas. Tana waka. Tabbas. Iya fi zina hawa kanta. Haka yake malam. To gaskiya yanzu abin da zaka yanzu guda ɗaya. Na farko ni kaina yanzu aikin na rufani ne. Yanzu sai ka bada kafin alƙalami za a aiki rufani sai ya ragi. Zai lalubo min turare. Malam duk na ji bayaninka. Yanzu kuɗin yanzu nawa zan bayar? Naira 10,000. je idan Allah ya kai mu gobe na aiki rufani ya je ya karɓo mu wannan turare in Allah ya kai mu gobe sai ka dawo wayar kan Allah da zai je da huta shikenan malam ba matsala gobe ba matsala Allah ya kai mu gobe na gode malam malam da man kaza ta ce tabata nake nema amma yanzu gaskiya na hakura ni ne nan wanda muka zo jiya da kai maganar wayan nan yanzu wayan na zo ta samu na zo karba ne to gaskiya dan samari an samu matsala ta me fa turaren da na aiki rufani zo mun a wannan kasa to kuma ya je sai so mun memis yanzu amma na aiki ka sai Indonesia sai dan an samu wani turare ne za ga mai yanzu malam a san me nake so ni fa gaskiya idan wayan nan ba za ta samu kawai ni gwara in sani tunda gaskiya ni in ba za ta samu da wuri ba kawai gwara ka sanar da ni kawai in je gun malamin kai fa kace min yau fa mu je mu dawo fa kuma yanzu ka ko abinci ban tsaya na ci ba kawai na taho saboda ina tunanin wayan nan na tunanin ka ce za a kawo ta karo 20,000 gaskiya karo 20,000 gaskiya malam na fi son ka abin nan naka